Assalamu alaikum. Da yadda ake rijista da MePass airdrop, wanda idan ka shigo link din zai kawo ka wannan fuska, za ka sa email ɗinka, za ka sa password, sannan kuma za su tura maka code. So in ka sa email ɗinka ka taɓa nan send, za ka ga sun tura maka code, sai ka je ka ɗauko code ɗinka sa a nan, sai ka sa password ɗinka, ka maimaita password ɗinka. So gashi nan har sun tura min code ɗin, gashi nan na je email ɗina na kwafo code ɗin, so gashi nan zan sa shi a nan gurin. So za ku ga ina yin sharp ne, ba na son bidiyon mai tsayi. Gashi nan na taɓa create. So kana taɓawa za ka ga gashi nan na yi creating, sai sun muka suka ce min install MePass for airdrop. So za mu je mu install ɗin application ɗinsu, gashi nan na taɓa install. So gashi nan za ku ga option ne guda 4, akwai wannan Google Play, App Store, Android da kuma QR code. So za mu taɓa na Google Play wanda zai kai mu cikin Play Store direct. Sai mu je mu ɗauko application ɗin nasu. Idan kuma iPhone ce da kai, sai ka taɓa App Store. Gashi nan na taɓa Google Play, so gashi nan zai kai ni cikin Play Store. Gashi nan ya kana cikin Play Store, ga app ɗin nan na taɓa install. So gashi nan ya gama, na taɓa open, gashi nan na gama installing, na taɓa open, gashi nan MePass ta buɗe, kawai sai na taɓa wajen get started. So dama mun riga mun yi register, kawai anan za mu sa email ne da password, kawai sai mu taɓa login. Gashi nan na sa email da password, na taɓa login, gashi nan MePass verification, sai na slicing ɗin wannan abun, gashi nan na jawo shi, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So da ya buɗe zai kawo ka wajen I don't have wallet, in baka da wallet kenan sai ka taɓa shi, shine wajen creating, gashi nan mun taɓa shi. So kana taɓa za su ce ka seta password ɗinka, sai ka seta password. Bayan ka seta password ɗinka sai ka taɓa wajen back up numeric, press ɗin nan now. So in ka taɓa shi shine za ka ga inda za ka yi cikin a nan. Gashi nan sai ka taɓa wajen I understand ɗin nan. So in ka taɓa shi za su baka press wannan recovery ɗinka, sai ka kwafe su. In ka kwafe su sai ka taɓa wajen I understand ɗin nan again, sai ka zo ka kwafe su, sai ka zo ka sa su. In ka sa su za ka ga ya buɗe maka haka, gashi nan start using MePass ɗin nan. So wannan na yi ne a rugurguje saboda kar bidiyon ya tsaye, shi sa kuka ga ina yin sauri da sauri. So da ka gama zai kawo ka nan gurin, za ka ga ya ce ma claim now. So sai ka taɓa wajen claim now ɗin. So amma kana taɓawa zai ce ma kai verify now. So sai ka shiga wajen verify, sai ka sa password ɗinka, sai ka sa information ɗinka, sai ka sa katinka, sai ka zaɓi ƙasarka. Gashi nan zan zaɓi Najeriya. So bayan ka zaɓi country ɗinka, sai ka sa card ɗinka, sai ka sa number card ɗinka, sai kuma ka zo kai uploading ɗin katin gaba da baya, sai ka ɗau face verification. Bayan ka yi za ka ga ya rubuta maka haka, gashi na identity verification complete da kuma face recognition complete. Kawai sai ka taɓa wajen complete ɗin nan na ƙasa. So da ka taɓa nan gurin, gashi nan ka riga ka gama verify, sai kuma ka jira. So in ka ƙara taɓa gurin za ka ga ya rubuta maka on chain verification, so yana under review kenan. So kana fitowa za su ce ka yi adding thumbprint ɗinka, in kana so sai ka saita wajen thumbprint ko kuma ka saita pattern. So gashi nan ni dai na zaɓi thumbprint, gashi nan na buɗe thumbprint ɗina, gashi nan na sa click to set, gashi nan na yi setting na thumbprint. So wannan shine yadda ake rijista da komai da komai. So yanzu abin da ya rage maka sai ka jira, wato wajen verifying ɗin nan su gama verifying, sannan za su baka wannan guda ɗayan da suka faɗa, wanda yanzu yana under review. Ko da mun taɓa wajen verifying ɗin za ku ga sun rubuta mana yana under review. So yanzu dole sai mun jira sai sun gama mana kunna. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mun riga mun buɗe shaf ba wani wahala. So abin da yasa ake cewa guda ɗaya za su bayar, saboda ana tunanin coins ɗin nasu yana da daraja. So da kai haka sai ka jira. Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.